Assalamu alaikum ‘yan uwa masu albarka. I have a quick announcement da nake so na muku a yau din nan. So normally kamar yadda na faɗa, content project ɓangare ne misali process yadda nake creating videos, duk yadda nake content creation ɗin nan abubuwan da nake yi har zuwa abin da ya shafi ɓangaren yadda nake editing videos ɗin. So duka wannan shine abin da misali nake koyarwa a wannan community ɗin nawa. So wannan course ɗin shine abin da zaka expecting ka samu yadda nake creating content har zuwa kan yadda nake editing video shine process din abin da na systemizing na hada a guri ɗaya kenan. So yau din nan da muke zuwa karfe 9 na dare zan yi increasing price din wannan abun. As at now currently registration din 48 ne. So but by 9 PM today zan yi increasing wannan price din. So if kana so a ce ka koyi content creation da kuma bangaren video editing ta hanyar da kaga misali ina yin wa'annan abubuwan nawa, so zaka iya zuwa kai registration as at now da wannan 90% off kenan. Ka je a itisabtech.com, nan ne gurin da zaka registration naka. So after your registration zaka samu access da community misali gurin da kowa da ya registration a cikin wannan community din yake da nima kaina nake a cikin wannan community din da kuma lectures inda zaka samu wanda za su nuna maka process din yadda nake creating wannan content din har kan zuwa misali bangaren video editing din. So if it's something that you are interested in, ka je a itisabtech.com, that is inda zaka koyi wannan abun